ka bude tribe app, in ka lura tana haka, za ka karanta wannan information. Barin sake, za ka gan zai ce ma unable to work on device with debugging on. Wannan ba matsala ba ne, kawai ka je settings akan waya don. In ka bude settings, sai ka je can kasa, ka clicking about tablet, sai ka dawo kasa, za ka gan wani builder number or build number. Ka taba shi son 7 times, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Zai ce ma you are now a developer. Sai ka koma baya. In ka koma baya, sai ka shiga system. A system din sai ka yi advance. Za ka gan developer option, sai ka bude shi. In ka bude, sai ka kashe komai da ke a kunne a nan. Ka gan USB debugging, ka rufe shi. Ka koma kasa, verify barcode when debugging, ka kashe shi. Ka koma kasa, duk wayannan duk ka rufe su. In ka gama, sai ka dawo nan sama, akwai on and off. Ka gan yanzu is on, sai ka mai da shi off. Yanzu in mun koma, mun bude tribe, za ka gan ta zo na. Ka gani inda ake solving irin debugging case kenan akan Moxa MOX kit.